Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi babban rashi a jihar Kano. Surukar Ganduje, Hajiya Asiya Muhammad Gauyama, ta riga mu gidan gaskiya da sanyin safiyar Litinin 24 ga watan Yuni na 2024. Mai magana da yawun shugaban APC na ƙasa Odwin Olofone ya tabbatar da haka a wata sanarwa da ya fitar a Abuja, kamar yadda The Nation ta rawaito. Sanarwar ta bayyana marigayiya Hajiya Asiya a matsayin mace mai kima wacce ta karar da rayuwarta wajen taimakon 'yan uwanta, al'ummanta da kuma addini. An yi jana'izar ta a yau da misalin karfe 2 na rana a gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ke kan titin Miyagun a jihar Kano. Kamar yadda Daily Trust ta rawaito, kakakin Gandujen ya ke cikin jimami. Muna sanar da rasuwar Hajiya Asiya Muhammad Gauyama, mahaifiyar Farfesa Hafsatu Abdullahi Umar Ganduje, matar shugaban APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Muna addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan Hajiya Asiya Muhammad Gauyama, ya sa ta huta, ya kuma baiwa iyalai da masoyanta hakurin juriyar rashinta.